a ciki da waje barhama ina ka tare musu ka ci uwarsu. Ba shi da dangi ba shi da mata Allah ba shi da ɗa ya aiko manzan Allah dan komai ya faɗa ya shimfiɗa ƙasa ya sai da sama'u ya sa ɓawo a gyaɗa ya raya wanda so ya kashe in ka musa ya ɗauki uwarka mai na kadare musu dan baban ƙara salatin nan gun abban faɗi mata tsara ai ba a ja mai wanda ya ja kuma ya san me ya tara har Ali a cikin sa har faɗi mata zara rajiki da kuɗin su gaba ɗaya tu suka bai wa manzan Allah malam annabi ne ya tsaya ma shehu a zo lamarin ta aga kurman dutse barhama duk wanda zai iya ya buga yaro baya daukar yaro sai dai ayi daga kai ka san dole a sha kallo inda tafiyar sidila inda tafiyar sidila